Yeah, Terrio boy ne outside. A kudi, ya Allah ka ba mu kudi. A kudi, ya Allah ka ba mu. Me zai hana ni kashe kudi? Sai in harban da kudi. Me zai hana ni jin daɗi? Sai in harban da kudi. Me zai hana ni hutawa? Sai in harban da kudi. A kudi, ya Allah ka ba mu kudi. A kudi, ya Allah ka ba mu kudi. Dole na tashi na nemi kudi tunda dai a gida ba a taran ba. Ko da na sa sitira mai kyau a fagen nema fa ba zan gaji ba. Buri na fa na samu kudi, in na samu fa za a ga bura uba. Zan sai gida na sai mota ko dan na bakanta wa yan jaraba. Zan ɗauki dadi da momi na mu wuce hajji tun da fa na ci gaba. Yawo ƙasa da ƙasa zami Ingilan da Dubai fa ba ma gaji ba. Jira kawai fa nake ta fashe, in har ta fashe fa da bura uba. Ko yau kuɗi ya zo guna a fagen fa kashe su ba zan gaji ba. Domin kashe kuɗi kusa ni fa a radi fa bai hana in yi gaba. In dai kuɗi ya zo guna zan huta na toci ba zan gaji ba. Kuɗi su zo fa kawai mu kashe, ai dole mu toci gumun mu kawai. Sai da kuɗi mata za su soka, mata za su soka. Sai da kuɗi dangi za su soka, dangi za su soka. Sai da kuɗi abokai su soka, abokai su soka. Inda kuɗi kowa za ya soka, kowa za ya soka. Yau ne na ƙara sanin cewa yin babu kuɗi akwai damuwa. Dan uwa tashi ka nemi kuɗi, in baka da su akwai cutuwa. Kuɗi su ne mutunci ga kowa a yanzu to cikin rayuwa. Komai ya zamo sai da naira cikin fawon gato rayuwa. A part of hustling no retire, dan gwata ma fa bai tsayuwa. Dole na tashi na nemi kuɗi ko don fa na kauda duk damuwa. Sai da kuɗi kowa za ya soka ko a gidan kuma dan uwa. Kuɗi su ne mutunci ga kowa, inda akwai su ba damuwa. In me nema ai za ya sama, wata rana akwai karuwa. Idan kana da naira fa kowa za ya kira ka ma dan uwa. Muddin baka to ai da sisi zaka zamo cikin dimuwa. Fannin nema karkar tsaya, wata ran zaka dace karkar gaji. Me zai hana ni kashe kuɗi? Sai in harban da kuɗi. Me zai hana ni jin daɗi? Sai in harban da kuɗi. Me zai hana ni hutawa? Sai in harban da kuɗi. A kudi, ya Allah ka ba mu kuɗi. A kudi, ya Allah ka ba mu kuɗi. A kudi, ya Allah ka ba mu kuɗi. A kudi.